ya zo a cikin sunna annabi yana sa safa irin wannan saƙaƙƙiyar safa da aka yi ta da wul kuma yana ainihin shafa a kai. don haka da safa da huffi da jaurab dukkansu annabi sallallahu alaihi wasallama na shafa a kai. to daɗin gushi ma annabi yana shafa akan hatta kalmi da yake cover shoes wanda bai rufe mishi idan kafa ba. Abu Dauda da Tirmidhi sun ruwaito wannan. ku karanta littafin al-mashu alal khuffaini na al-allamatul qasimi da tamamun nasah fi ahkamil masah na al-allamatul albani. ya ake yin shafa akan safa ko huffi. matukar kin san in kin sa safa ki ko huffi zaki shafa akai to ga ka'idar ita ce kafin ki sanya to ki yi alwala, kafin ki sa huffin ko safa ko jorab ko menene zaki shafa a kai sai ki yi alwala sannan sai ki kawo kisa, sai zama sa'ad da kika sa kina da alwala. to in kika zo sallah ta gaba alwala ki ta karye kina son ki alwala, in kika gama shafar kunne tsaf ya zama kafa zaki wanke to ba sai kin cire huffi ba, sai ki dangwalo ruwa da hannunki kawai sai ki shafi saman safarki ko saman huffinki ko saman jarabinki ko menene. wannan shafa so ɗaya ake yi, ba ta da wata kaifiya, ba a ce sai kaza ba, a ki shafi abin da za a ce ta shafi sama, ba a shafar ƙasa. hadisan da suka zo suka ce ana shafar ƙasa hadisai ne da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito su, hadisai ne munkarai sanadan matanin ba su inganta ba. su ne hadisan da ake cewa in mutum ya zo shafar sai ya haka su malaman suka siffanta, sai ya cafko bayan kafar shi haka nan kuma sai ya rufo haka, sai ya rinka gurzo baya wannan kuma na gaba. kar a manta sauƙi ne fa sunna taimaka cewa kai shafa akan hufi. to yaya shafa akan hufi kuma zai fi wanke kafa wuya? a ce a riko nan, in ka zo kafar dama sai ka cafko bayanta haka, wannan kuma daga sama haka kana shafo nan haka kafar hagu kuma suka ce sai kai haka, ita kuma haka, afwan ita kuma sai kai mata haka ma'ana ka sanya ainihin wato wannan hannunka na hagu shi kuma a nan sama, kafar hannunka na dama a ƙasa haka, kuma haka, ko kuma ya zan haka, hannunka na hagu a ƙasa hannunka na dama a sama haka, kana gurza haka. a'a wannan bai tabbata ba. don haka al'allamatu san'ani ne littafin subulus salam ya ce lam tathbutul kaifiyatu walal kamiyya fil mashi alal khuffaini. so nawa ake shafa akan hufi bai tabbata ba, yaya ake yi bai tabbata ba. abinda kawai ya zo daga sayyidina ali Allah ya ƙara mishi yarda, al'imamu abu dawud da ya ruwaito hadisin shi. ali ya ce lauka na dinu bin ra'ayi lakana asfalal khuffi aula bil mashi min a'lahu. da a ce da ra'ayi ake addini to da sai mu ce ƙasan huffi ya fi dacewa a shafa ba wai sama ba, domin ai ƙasa ce ke taka ƙasa kullum ko. ya ce to amma na ga annabi yana shafa saman huffin shi, to annabi sama yake shafa, to sama ɗin nan da yake shafa in dai kika zo kika shafi saman nan haka kawai ya isar. don haka abu ne mai sauƙi a kiyaye wannan. a kuma yi nazarin littafin fatawa fil masi alal khuffaini ta al'allamatul Uthaymin, Allah ya gafarta musu.